a saurara babba da nuru ma da ya ganka saboda ya jewa ma farare idan ana zalle irin wanda mai tsada sai mu dan sanar time din waka sai ai ta waka duk mai kaunar ka mai ra'ayinka ne sai ya sabka akan jirgi ya baka ya hau ya koma in yana ra'ayinka wallahi saboda haka madan batan gidan dambe kun gani dambe ne dambe ne habu yalo to mu ne yalo dan gidan gona fada wallahi duk ne shi ne da dogon zamani mai lafiya yayi mai zamani amma dole sai na tuna ko ya huta ya turo uban gidan mai tafasa uban gidan yalo dan juru uban gidan da abin mai bulala uban gidan da yake uban gidan da abin mai bulala uban gidan da abin mai tafasa ko ana ka bangaren gona fada har na tana da sauki fish in na koma katsina wani duka dakin kala kuya gare ku tsoro babu alwara Allah ya kai ba dan bibi jikan gabi galiban nan ana fafatawa Obama Ahmed ofisa in caji fada da soja ba shi da daɗi kowa ya bai inda shi ku biya yan kallo su biya ku ko wace ba kuɗi bai idan ban kwaye ba Allah sarki dandan 10,000 kuɗi da kuɗi kenan kuɗi da kuɗi dandan 10,000 kowa ya bai inda shi ga dandan nan sanin aiki rage wahala kowa ya bai inda shi ku biya a wannan kai subhanallahi ga dandan nan ana fafatawa na waje da an dawo ka labari subhanallahi da kaji ba ka ruga da gudu Allah ka hawa wa an bando inda wato duk da yake bare bari iyalai shi na ga bangaren sakatawa na shawadan gaskiya aka yi ku bangaren na Kaduna wanda roba alheri Allah gaba na Zaria da shi kalan tawaye a cikin gidan Obama bane wanda dan da bai tawowa ya ce zai yi rabo domin kaza ce yawa ba maganar rabawa duk shi kama hazu shafon makwasa ya ba gidan da magobi bai kama shi ba abinda aka ce a gaya maka ka rage rubu saboda ran lahadi za ka zama sarkin mata ga dambe nan na waje bai gani cike ba kuma maganar jakin an sauro mun je abu ga malaba eda ka san na san ko ina bangaren Kaduna malaba eda Domin rayuwa. Na ce tun kai jaki ga baɗe jaki nan a taimaka na azara sarkin ba. Ina kaman shi ne bayani kai shi ke nan kaman nan da hain ta fara huta kaman kowa ya duka ya gane wallahi shi da bayani kowa ya duka ya gane mai rabon da na baɗe ya gani yawa haka nan da yake wallahi haka nan da yake ana ba mai rabota uga jibo yawa sama da kasa Allah lokacin YouTube bai hido da yawa wani ya buki kasa wani ya buki sama ba daɗi na ba da kanwa na zan shagon makwa wai haka take ko gaba ba ya kashe shi ba ga dandan 10,000 na dandan kuɗi da kuɗi shi ne ake yi na waje kake da baka labari sai ya yi kimbala dan hajiya dan na alhaji yaro mai wasa da kuɗin baban shi 1,187 ga dandan nan sai na aiki rage wahala wannan dandan 10,000 ne ka kaji wa yaro da gudu ba laifi kai ba bayan yalo ya bani inda ya yi ai dandan 10,000 iya ina ne wannan ta ta banki da gudu to ka gani inna lillahi gashi na an koma shika ta biyu ne gashi na an koma shika ta biyu kariya ta gani Allah shi kiyaye da wayan ta zo ai Allah ka alaji umar daura na laifin ka da rabtar magina na alaji aminu dawo su ba kai gidan maciyaci garin da nan kai la ilaha illallah subhanallahi gashi nan dai
gashi nan dai ana fafatawa kowa mai ita shi lalallahi gashi nan dai kai wayo kai kudi ya kudi garin da ne kuma lalallahi gashi nan dai kai lalallahi kai dabban kudi da kudi kowa sai ta kashi garin da ne kuma lalallahi kai lalallahi gashi nan dai ana fafatawa kowa mai ita shi subhanallahi kai wani da aljani ba ni ba waye gani balle shi raba inna lillahi kuma wasaminu MC wasaminu in ji MC ba garin da nan an na zuwa da baban matawalle Allah da wani hankalin mai tafiya ga shi nan ana fafatawa kowa mai hidda shi bin Sama'ila na sani lauyan nama na kai rawa da shan Allah ba da shan mutane ba alheri Allah kai mashi ga shi nan inna lillahi kai subhanallahi wannan dambe kudi ga shi nan ana fafatawa sanin aiki rage wahala bas inna lillahi ga shi nan dai kowa mai inda shi ga shi nan dai ana fafatawa wannan damben kudi ne kake da a baka labari kudu ya yi kallo sanin aiki rage wahala ha gashi nan dai damben kudi da kudi inda lillahi gashi nan dai ana fafata subhanallahi alai suleiman jangul 187 gajeren bayyana Allah sai ba ka dariya sai an mama sadan to hadaranka na lai dan ladi bakwa dogo mai dogon zamani ba a bari yayinka gashi nan dai kowa mai da shi Allah ka hau bos dan ka jina an diko bos gashi nan dai subhanallahi gashi nan dai inna lillahi dan kudi da kudi yawa ku biya su ku biya yan kallo gashi nan dai ana fafatawa kowa mai inna lillahi baka kenan baka gashi nan dai subhanallahi kai inna lillahi kai subhanallahi gashi nan dai kai inna lillahi gashi nan dai kai kowa mai da shi subhanallahi dan bin kudi da kudi ne to kowa mai da shi iya kan mai kallo mai kallo dan bin kudi da kudi ne yayi sanin aiki rage wahala ku biya su ku biya yan kallo kai inna lillahi gashi nan dai ana fafatawa kowa mai hidda shi audullahi dole audu na audu dai ban kama dilebobi 12 maganin 10 ko na ga sai ka ci dubu kai fakin gashi nan dai wallahi a ba su da kuɗi ha wannan dambe ya hayi a kala yawa in kala a haka da gaye sai ya tuni da in ba kisa sai a raba musu kuɗin su in ba kisa haka take alaji yawa gashi nan dai wannan in ba kisa sai a raba su kuɗi gashi nan dai ana fafatawa kowa mai hidda shi ku biya yan kallo su biya ku Obama Ahmed ofisa an saka ma da alheri uban gida na maganin bukana gashi nan dai gashi nan dai ana fafata autan Ali ba suri Allah autan Ali ya turmi idan musu 10,000 an ka azama ko ne dan 9,100 mai gida ji mu ga gaisuwa ta nan to saka da alheri na alikaftin na Kano ba da na abba gashi nan dai Allah ga da gashi nan subhanallahi inna lillahi ga dan nan sanin aiki rage wahala fada da soja ba dole to ga mai aiki ne ya zo ga aiki ne ku da kai ya kara ni kwari ciao ya